don haka alqur'ani shine maganin bakin ciki da damuwa duk wanda bashi yayi mai yawa ko rashin lafiya duk dai wani abu wanda an damuwa jama'a ku karanta alqur'ani insha Allah ta'ala Allah zai kawo sauki amma musulmi sun kaurace mu alqur'ani sun rungumi Facebook maza Facebook mata Facebook yara Facebook manya Facebook kowa Facebook yau ko cikin masallaci kaga mutun noce da kai Facebook na yaka kallo social media ce me a cikin Facebook kashi 90% na rubuce-rubucen Facebook ƙarya ce yawan da maricin na wani ya bugo mini waya wai yana tambaya ta mallan gaskiya ne an yi maka allurar corona nace in jiwa yace gashi na gani an rubuta ga Facebook cewa an yi ma allurar corona nace ba a yi mai allurar corona sai an kawo min tallafin corona yaya aka bada tallafi ba a bani ba a shirga mai allura ga banza a shadi masallar banza sannan ran da Allah ya kunga an wa lafiyayye allura in ka ji an ce ta yi ba allura ba kan lato ni lafiya lau nake to duk ƙasar ga wa'e mai allura ina lafiya lau wane so bai da lafiya wanda ka ga an wa allura corona bai da lafiya ba a lafiya yi allura jama'a ko kun taba zuwa asibiti an kai muku allura kuna lafiya lau sai dai rashin lafiya kama to ni lafiya lau nake kuma lafiya lau ke kuko to kaga corona ta yi awa waɗanda kwacci kayan kuturu shi mai aski an kawo tallafi sun canya abin to su yi mana allura da su a kansu da tamu da ta su a kansu su da sun kaci to Allah ya shiryar da mu madalla allurar corona ba ta da kyau kada ku rudu da kowa kun ga anwa da wani shugaba dan siyasa da wani basarakin gargajiya da wani malamin addini duk wanda kun ga anwa corona kada allurar ku kada wannan ya rude ku tai ayi muku ba ta da kyau yan an ce baka zuwa ko ina zuwa wani wuri dole ne saboda ka zanna mana wannan ai iska ne kuma wucewa yake yi ina mura tsuntsaye ba da fulu ta zo ta wuce ina abin nan da an ka ce beraye na kawowa ebola madalla ina ebola to beraye musannin mu bacin beraye ake yi ba wai duk beraye ba ta shi kawo cuta ba sai yanzu ta ka tambaye sun lubawa ka jami'a abincin su in ba bera ba a karami daji suka za suna leshi wadda kasa ana leshin fara haka suka yi wa leshin beraye a zo a dafa sannan ka ce bera na sa rashin lafiya da duk sun mutu masu miya da beraye shi an namansu wato yahudawa ne saboda sun rena ku suke wasa da kwakwalenku ku da an rike da Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yahudawa da ajahilai sun yi waci daidai da littafin da Allah ya kuma sun yi waci da shi balle wannan naku kuma suke zuwa wai su za su gwada muku wai su adda ilimi je haukar da an kai ta yi bara jama'a a saurari likitoci a saurari magana masu ilimi game da corona wai likitoci su ne masu ilimi malamma addini wa'anda karanta Qur'ani sun karanta hadisan manzo Allah duk ba masu ilimi bane yahudu likitoci yahudawa wai su ne masu ilimi jama'a me albarka ilimin yahudu gare mu al'ummar musulmi me albarka ilimin yahudu ina rike da Qur'ani kace me yahudu na da ilimi ina ga ilimi shi da ilimin cuta kawai gare shi yahudawa sun shirya shegantaka su Bill Gates da sauransu sun shirya shegantaka su zaunan da yanga da imani musu roshe mana imani tun kafin a haikakin kakan Bill Gates manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana game da alloba in ta faru ya faɗi matakin da ya kamata musulmi su ɗauka to yanzu hadisan nan na manzon Allah musa kafa mu take su shikenan sun za aikin banza yanzu yahudawa likitocin yahudawa su za mu saurare su adda ilimi manzon Allah shi baya da ilimi akwai hasarar ta wuce muna wannan abinda an kaso mu yake nan mun ka wallahi mu ba da mu ba gada a makabarta ba da mu ba ko ana gada makabarta to ba in ba ana da ba da mu ba mu kan ba mu sake ilimi wanda Allah ya aiko annabi Muhammadu da shi mu kama tambada yahudawa
sai ga masana ilimin kimiyya sun to sun yi fashin baki virus sun kace virus duk inda ka je virus to kirkiro shi an kai cikin laboratory amma ba halitta bace ta Allah. Virus bacteria ita ce halittar Allah. Cuta wadda ke faruwa sababiyar bacteria to ita ce cuta wadda ke fitowa daga Allah. Amma duk ka je virus to virus is man-made. Kirkiro shi mutum ya kirkiro shi don haka sai an ka ce coronavirus. Corona kaga virus ce ko? Ashe ba daga Allah take ba, ciwo ne daga Allah ba, wasu 'yan iska sun kirkiro shi to ta can da iskancinsu. Kun mun gode ma Allah tallafin da an haka bai kawo gare mu balle ma ai mun hade to ai ka ci tallafi ba mu ci ba a ba mu ba. Don haka ba mai shan mu masillan banza ka wanda yadda ai mai masilla je to baka zuwa Makka ce dole na zuwa Makka ai mun dauke farali wanda bai dauke farali ba kuma Allah ya sani hana mai an kai ba shi ya ki zuwa da gangan ba. Ku bari wannan wucewa yadda kaga Ebola ta wuce, mura tsuntsaye ta wuce, lissafi ba ta wuce, polio ta wace irin rikici abba ya da mu ba akan polio yau ta wuce, to haka wannan shegantaka ta corona za ta zo ta wuce. Don haka wanda ni iri na kaga na zo hajji babu ma iyaka, don haka ni ko ban koma ba babu komi. To wanda ma bai zo ba yayi hankuri, iyaka shekara guda shekara biyu ne da wannan shegantaka ta corona ta wuce sai ta yi hajjinsa cikin sauki. Ko kalli yadda aka sallah Makka, ko na zo Makka ina nika yi wannan sallah ta kuma wasa mutum guda so wata kasan makiya mai ara na wannan sallah duk inda an kai sauran sallah haka nan wallahi ba a yanta da ni ko na kabarta in daga guda aka wallahi ina kace ta in hito don ba sallah bace wasa ce ake yi, wasa ce wannan ba sallah bace. Manzon Allah umurni yayi cewa a cika sahu a daidaita, a cika sahu a daidai a mace jiki, haka manzon Allah ya ce kakku ba kafa kakku ba mashedan kafa. To yanzu ba ma kafa tsakanin kafa da kafa manzon Allah ya ce a ruhi, ko ba haka ya ce ba? To yanzu ba ka mita 3 tsakaninka da dan uwanka, wancan ya tsaya nan wanga ya tsaya nan, wallahi billahi allazi wannan ba sallah bace wasa ce. Na rance muku da Allah wannan ba sallah bace wasa ce. In kun cika sai wasa me suka yi ku ce wasa ce suke yi, ba sallah bace. Ba haka nan aka sallah ba ga musulunci, manzo Allah bai koya wannan sallah ba. Gami jiki akai, in wani bai da lahiya ka a bari shiga masallaci ta gida ya zauna. Amma muna lahiya lokaci wani ya tsaya can wani ya tsaya can wani ya tsaya can, sannan babu inda za a social distance sai masallaci. Gaba gare mu bana NAPC da NPDP sun ka tafi Edo wurin campaign. Kun ga cinkoson da an kai wurin campaign Edo? NPDP sun yi cinkoso, NAP sun yi cinkoso. Da bakin sanda sun kai campaign din zuwa yau har yau ba mu samu labarin ga wani wanda ya mutu akan corona ba wannan cinkoson. An kare Edo an ka ta ina ne kuma an ka yi? Kogi an ka ta kogi an ka yi. An ka yi cinkoso, an ka yi cikakkwari. Edo kogi wurin campaign din siyasa. Can duk babu corona, ba inda corona take illa masallaci. Shi da nace duk wanda yace babu inda corona take cikin masallaci wannan dan iska ne. Yaya nace kwanakin bara? Iska ne. Yaya nace akwai kalmar da ne amfani da su masu zafi. Waka tuno mi wanda nace yawa addini jafa'i ko? Kun ba mu daukan mai wannan. Ba ko dan tsuntsuna ba ko dan cilikuna. Balle dan tsuntsun me kuma su tsuntsayen nan masu cewa ai social distance tare da su an kai campaign din Edo da na kogi, amma ba su yi social distancing ba. Sannan ga cikuwar da yan maulidi sun kai shekaran jiya sati 2 da na wuce, yan tijaniya sun ka tone mi sun kai maulidi addini ne, bid'a ce, sun fito sun kai bid'a. Jici kowar da an kai iya ganin kaɗan mutum ne yan maulidi. Don Allah kun sa in bancin waɗannan da runwa ta farma sun ka mutu, kun samu labarin wanda corona ta kashe duk taron da an kai Sokoto? To ina corona take? To yanzu an taho cikin yanzu wanne masallaci aka taron da an kai wurin maulidin da an kai Sokoto? Wanne masallaci duk ƙasar ga ko ranar Juma'a? Ba masallacin da kai balle masallacin hamsu sallawati sahu 2 sahu 3 gaje wanga ya tsaya nawa ga wallahi wasa ce kuke ba sallah kuke yi ba. In kuna sallah kware ku yi sallah kware, ba ku sallah kware za ku iskan ma Allah.
na rance da Allah ko masallacin Makka an kai wannan sallah ina kace ta in fito don ni ban dauki sallah ta ba wannan wasa ni dauke ta don ku ji tsoron Allah ya ku musulmi ku bibbe mai yahudu sannan sai a ce ba a hada hannu da mutum ba a hada hannu da mutum to kaga irin sakkwato da ba a dauki corona bakin komi ba da kabe da zamfara da sauransu nan duk ba a dauki corona bakin komi da kogi da cross river waɗannan duk gwamnonin sun ce babu corona gwamnan kogi ya ce babu corona gwamnan cross river ya ce babu corona ana hada hannu ko ba a hada hannu me yasa mutanen garuruwan nan lokacin da ana ta corona nan ba da gangan nika tashi in ta wurin ɗauran aure sai in bi duk wanda a wurin nan sai na ba kowa hannu ni sun nika corona ta kammen ɗan gaskiya ce kowa sai na ba hannu nika ta ba kowa haka in ba ni corona nika bai ɗaya na take wasu na can suna ƙumainiya cikin gida ka corona ta kama su di ba gani wanga ba inda corona take illa masallaci da kakku yadda da wannan hudu bai yahudu ce wanda da yace corona gaskiya ce ku ce gare ka mu gare mu corona ƙarya ce corona gaskiya ce a corona ba gaskiya ba ce ƙarya ce wanda yazo da corona makareci ne mayaudari to Allah ya shirye da mu to ina yake don ku koma makaratun alkur'ani ya ku musulmi ku aje facebook ku aje social media suna canye muku lokaci sai mutum ya awa guda awa biyu yana kallon shiriri ta yara an wa bello ya ba allura corona waya wa bello ya ba allura corona an rubuta ga facebook kun san hikimar haka nan ba bello ya ba shi a shugaban kwamandan tawaye ga corona ba to shikenan ku almajirai ne to ko mallamin ku da mai kuwaci an yi mai shikenan sai ku kawai wanda yadda an kai mai wannan allura ka yadda an kai ma babu ruwana ni dai ba a yi min lahiya launiki in mutum ya tawaye mai allura corona ya ce nika sa in buge shi balle duk ko tahowa ba su yi to Allah ya shirya da mu ta mu tafi ina mun ka aje